Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Barkamu da haka. Sunana ashafa Aminu Sifawa kamar da kuka sani. A jiya ne yan bindiga suka awon gabar mutum 10 a garin Masarari inda bidiyo cikin su suka tsallake rijiya da baya, amma kafin nan ga mai kanun labarin. Mai girma gwamna Aminu Sifawa ya kaddamar da sabbin faman sakatare guda 10 wanda kaddamar suwa a jiya. Sa'annan kuma an samu barkewar wasu jigajigan jam'iyyar APC inda suka koma jam'iyyar mulki. A inda al'ummar garin Yabo ke ganin cewa kasancewar hitarsu a jam'iyyar APC a garin Yabo yana da nakasun rashin cin zabe na mai tunkarowa na 2023. Amma yanzu za mu lega mu gani me ya ra'ayin talakawa da ke cikin garin Yabo. Mun gode daga Naku ashafa Aminu Sifawa. Assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam. Malam gudun sunanka? Sunana Suleiman. Kai dan cikin dan bodin ne? Cikakken dan bodin gaba. Ya naga farin ciki da a kusanka. Ai dole na gani ne cikin farin ciki. Baka ga gari kowa na farin ciki, wasu da sabbin dumuka, wasu na rally. Kasancewar mai girma DG Honorable DG an ya tashi daga DG wato Director General zuwa Permanent Secretary. Saboda Director mutumin kirki ne. Dole mu tashi murna, mu yi farin ciki, damuwa ta damuwar mu ta, bakin ciki ne bakin cikin murna. Shi da sa ga yanzu kasancewar ya samu promotion, ya samu ci gaba. Shi da sa ga kowa gari ya fito yana murna, yana farin ciki don mu taya shi murna. Shi yasa kuke farin ciki da samun DG ya samu girma zuwa Permanent Secretary ko? Ai in akwai abin da ya wuce farin ciki sai mun nuna kasancewar DG mutumin kirki ne, hana kyautata mana. To jama'a, kun dai ji irin bayanin da Malam Suleiman ya muku na dangane da irin alherin da mai girma DG ke yi, kuma suna tashi murna ne kasancewar yana masu taimako har ya zama Allah ya kai shi mataki na Permanent Secretary, inda suke jin daɗi kuma suke murna, suke dibin kamar shine da ya ta kadari nasu, inda suke fatan zama Allah ya ƙara daga shi zuwa